na tabbatar da cewa bafulatani na asali yana da kunya, bafulatani na asali yana da riƙon amana, bafulatani na asali yana da amana. Wallahi yanzu akwai wasu mutane wanda ni na sani, wanda ni kamar yadda yake kowa ya sani. Wallahi akwai lokacin da wani cikin executive ina suka same ni suka ce kai sai ka je ka sai da dabbobinka a yi maganan hidimar kuɗi ka kashe kuɗi a hidima. Na ce dalilin da ya sa na zaɓi in zauna a ƙauye kenan, ina son Fulani. Kuma ni in ka ganni da 1000 yau zan iya raba wannan 1000 tsakanina da Fulatani. Kuma dukkan membobi na wanda nake da su duka kan takarar kaɗinsu daga kan matakin mataimaki na har zuwa ƙasa. Zan faɗi wannan maganar, yaro ɗaya ne kuma yaro na ne, shi ne idan hidima ta taso wallahi shi kaɗai yake cewa su gaba ga wannan kaje a taimaka a wannan hidimar. Amma sauran kan takarar kaf babu. Na ce daga kan mataimaki na har ƙasa, ina faɗa wannan maganar domin ni na Fulani ne, kuma Fulani na yi na ina yin ku. Babu ƙarya. Allah ƙara ma lafiya.